a daure a danna mana subscribe sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya. Shirinmu na Hausa ba da goba da yake zuwa kai tsaye a dukkanin ranar Lahadi a lokaci makamancin wannan, inda muke gabatar da sharhi da nazari na rubutun waƙoƙin Hausa, rubutun zabe da dai sauransu. Shiri ne da yake gabatar da nazarce-nazarce na abubuwan da suka tubunci harshen Hausa a lokuta daban-daban. Kamar yadda aka saba a wannan ranar ma muna tare da Dr. Asiya Malam Nafi'u daga Kwalejin Ilimi ta Tarayya FCE da ke nan Kano, wanda kuma a ci gaba da ƙoƙarin da dakta take yi musamman ne da wasu daga cikin ɗalibai na harshen Hausa suke ta ganin dakta tana ci gaba da wannan ƙoƙari da kuma zaburar da su akan harkar nazari da ilimi na harshen Hausa. Dakta ta gabatar da musamman wani dandali ko kuma ce a shafinta na YouTube wanda take ci gaba da gudanar da al'amura da kuma gabatar da darussa kama daga wasu daga cikin shirye-shiryenmu, musamman wannan shiri na Hausa ba da gobe wanda take lakabi da shafin a kafar YouTube da Hausa ba da gobe, wanda ga wanda ya kasance bai saurari shirin ba zai iya zuwa can channel ɗinta da Asiya Malam Nafi'u wacce take lakabi da Hausa ba da gobe domin ganin wasu da a cikin shirye-shiryen namu da kuma sauran darussa da take gabatarwa da ɗalibai a wannan shafi na YouTube mai suna Hausa ba da gobe. Za ka gargaɗa domin danna ƙararrawa wanda hakan shi zai ba da damar ƙwarin gwiwa da ita dakta wajen ci gaba da gabatar da darussa. Dakta ina ganin haka ne dai ko da gyara a ciki. Haka ne, daidai ne, sai a garzaya kawai cikin YouTube ɗin da zarar mutum ya ga Hausa ba dabo ba shi kenan sai ya danna ƙararrawa, zai samu damar jin shirye-shiryenmu da wanda ya shige da wanda bai shige ba da kuma wanda ma zai zo nan gaba. Inda ya danna duk sanda aka yi zai same shi. To a wannan lokacin dai za mu je cikin shirin wanda dakta ta ɗauko mana wata waƙa wacce ake wa lakabi da waƙar gargaɗi ta mawallafi Malam Adamu Jingau kenan ko? Ina ganin shine ita ce waƙar ko dakta? To ina ganin dakta sai mu je mu ji ita. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa, ita wannan waƙa kamar yadda bayani ya gabata sunanta waƙar gargaɗi ta Malam Adamu Jingau. Shi kuma Malam Adamu Jingau shi ma ya yi fice ya shura a rubutattun waƙoƙi, haifaffen furfuri ne nan ƙasar Bungudu Sokoto. Kuma ya fara karatun Ƙur'ani tun a gun mahaifinsa ya sauke. Mutum ne da ya naƙalci fiƙihu da tauhidi da sauran abubuwa na ilimin addini kafin ma ya shiga yaƙi da jahilci a 1956. Sannan ya fara rubuta waƙoƙi na Hausa a 1967, kuma shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan hikima club waɗanda ko da yaushe muke fatan Allah ya kai rahama ga kabarinsu, waɗanda suka mutu, waɗanda kuma suke da rai Allah ya daɗa agazawa. Ya rubuta waƙoƙi aƙalla wajejen sama da guda 30 kan wa'azi da gargaɗi da faɗakarwa da sauransu, kuma cikakken ɗan kasuwa ne. Wannan waƙa ta gargaɗi tana da baituka guda 29, sai dai kowane baiti yana ɗauke da ɗango guda 5, shi yasa aka kira ta da muhammasa. Kaga baituka na farko guda 13 suna ɗauke da layi 5-5, 65 kenan. Sannan wata gwaninta kuma sai ya kawo wasu baituka guda 16 su kuma 'yar tagwai. Duka dai a cikin waka guda ɗaya. Kaga ya guda 16 ɗin nan layi 2 sau 16 su kuma 36. In ka haɗa da waccan zai tashi ya baka layi guda 101. Mana, ai ka san Malam Ƙoƙi saƙa da hikima ya fi saƙa da zare wuya. Amma dai babu ya kiɗan ganga da lauje a wajen gwani. In dai gwanin ne yanzu nan zai ɗaya lauje ya gama kaɗa maka ganga kuma ba abin da zai faru. To haka Malam Adamu Jingau yake a fagen rubuta waƙa. Saboda haka wannan waƙa ta gargaɗi
babban abin da take koyarwa ko abin da take magana a kai gargaɗi ne kamar yadda sunanta ya koma. Gargaɗi ya yi a kan mutane guda biyu. Ya yi gargaɗi a kan maza waɗanda suke shagulatin ɓangaro da abin da Allah ya ɗora musu na daga haƙi. Sannan ya yi bayani kuma ko kuma ya yi gargaɗi shi kuma a ɓangare na biyu ga mata waɗanda suke da ƙeta da mugunta da rashin tattali da gulma da annamimanci da soki burutsutsu da makamantin irin wannan a gefe guda. Saboda haka Malam Adamu Jingau a ɓangare na farko na gargaɗin shi maza ya fare wa magana waɗanda suke shagulatin ɓangaro ko in kula a harkar ciyarwa, harkar sitira, harkar ragowar har amura na ɓora rayuwa akan matan da Allah ya ɗora musu ko iyaye ko ƙanne ko wani abu makamantan haka, musamman ma mata. Malam Adamu Jingau ya gargaɗi maza kan cewa sai ka ga mutum bulbul kamar kulɓa. Iman haka za ka ga namiji bulbul kamar kulɓa, amma idan ka kalli matar shi ba za ka sake kallonta ba. Ka san ana haka ko Malam Ƙoƙi? Haka ne ko ba haka ba ne? To Malam Adamu Jingau ya ce ka gane kewa kyautar tumu ba ta hana rumbu cika. Ɗan abin da za ka yaga mata ta gyagije ita ma daga abin da Allah ya baka ba zai hana ka arzikin ka ya ci gaba ba. Malam Adamu Jingau ya ce a matsayinka na namiji karkare na abin da Allah ya ɗora maka ka ce dan kaza dan kaza dan kaza dan kaza, to ka gane cewa fa ɓarawar raƙumi Malam Ƙoƙi da satar daddawa ya fara. In kana rena abubuwa kaɗan to har sai ka zo ka zalunce ta manya-manyan abubuwa ba tare da kayi aune ba, in ji Malam Adamu Jingau. Malam Adamu Jingau yana son ya nuna wa mazaje cewa dama ba yadda za a yi a ce kyan domin dai me nema in bai ci ya ƙoshi ba Malam Ƙoƙi wata rana sai an nemo shi, ba a ce kyan ba amma dai a kwatanta. Na farko kenan a ɓangaren abinci. Za ka yadda da ni idan ka ga garar da maza suke sharewa a wajen aiki, garar da suke sharewa a wajen kasuwa, garar da suke sharewa a wurin hurɗoɗinsu, mai balangu kawo, mai ganda kawo, mai farfesu kawo, mai kayan ciki kawo, mai kai kawo, mai gurasa kawo, mai wancan kawo, ai ta ciye shi kaɗai sai ya ci maka fan cika teku a cikin shi. Amma a gida idan ka leƙa ya bar su da mai da yaji. Ita ce jiya, ita ce gobe, ita ce jibi, ita ce gata, ita ce ko da yaushe ma. Babu wani alamar karsashi a jikin iyalinsa. Babu alamar wani abu da za ka duba a jikin matar shi ka ce wai tana cin wani abinci. Abu shakarkam. Kai daga ganin ta ka riga shi ko idan ka gan shi kai ka ce za ka danna jikin shi kitse ya fito. Saboda ciye-ciye. Ci banza, ci wofi, ci banza, ci wofi, ci banza. Dan gwaninta ma duk waɗanda suke gun wani gun sai ya ce duk a zuge musu tsiran. Ƙarshen ta a koma da daren. Malam Adamu Jingau ya ce za ka gan shi ras. Ga doki har doki amma ko fato na sakaina. Ma'ana ga mutum har mutum ya kai mutum amma wallahi in aka ce maka wannan ce matar shi wato sai ka dafa kai ka ce to me ya same ta kuma ita kuma? Sai ka ga hannun riga. Gabaki ɗaya sai ka ga to ya kuma aka yi haka. Malam Adamu Jingau ya ce a ɓangaren abinci kenan. Ka gan shi yana takawa kamar ƙasa za ta tsage amma ita banda wahalhalin ciki, banda wahalhalin haihuwa, banda wahalhalin reno, banda sauran wahalhalu da suke kanta abinda za ta cin ma ba zai bata mai maiko ba. Ba fa babu ba. Ana yi maka maganar inda akwai. Shi ya san duk wata kusufa ta cin daɗi. Kafin ya dawo daga kasuwa sai ya ci maka abinci kala 8, 9, 13. Shi kaɗai. Sannan in ya yada zango kuma sai ya yada zango a wurin da zai shakata ya gandara ya ci abin da zai ci, don haka da ya shigo gida tuwo ne miyar kuka sai ya shure shi da kafa. Da ya shigo gida kuma dama sai ya gyara gadon shi ya kwanciye shi ya tabacci. To ya ci ya koshi. Ya zai iya ci wannan tuwo miyar kuka, ya zai iya ci wannan da fatika garau ya ci ya koshi. Malam Adamu Jingau ya ce to wannan shine zaka ga doki har doki amma ko fato na sakaina. Zaka gan shi bulbul kamar kulba amma matar shi idan an nuna maka ita wato sa zaka yi ma ƙarya ne, bata kai kima da darajar wacce za a ce yar wanke sa ba. Malam Adamu Jingau ya ce idan batun sutura ne kuwa me yi duk shekara shine da ɗan dama wai kibiya a ido. Shi ko idan sutura ce wata ma bai san kanta ba.
shi kanshi yanzu in ka tsaye da shi ka ce yaya batun suturarsa bai san kansu ba saboda tsabar yawansu. Duk abin da ya shigo na yayi a duniya sai ya ɗinka shi. Duk abin da ya shigo a duniya in ya kai guda 100 sai ya yi shi kalar shi. Amma ita idan ka ganta da kayan jiya za ka ganta da na shekaran jiya waccan ba a ita ba a 'ya'yan. Kaga malam ƙoƙi mai mura shi ke da majina, ma'ana shi ne ke da abin shi, su ko 'yan kallo ne. Kana ganin shi malam ƙoƙi kai da ganin kura, da ganin giwa ka san akwai nama a jikinta, kana kallon shi ka riga ka san ya ciyata da kai. Ya duka masu tsada, shaddoji masu tsada, amma ita duk shekara sau ɗayan nan ne. To ta yaya zani ƙwaya ɗaya idan ba ta da abin yi, idan ba ta da abin siyarwa, idan ba ta da zani ƙwaya ɗaya ta yaya zai yi, musamman ma a wajen yaro. Amma shi iya kayan shi ma waɗanda suke ɓata a wajen wanki bai san kansu ba. Mace sai ka ganta ya gai malam ƙoƙi. Malam Adamu Jingau ya ce idan kai haka ka yi boso ruwa kenan ya ɗakin ƙanwa. Malam Adamu Jingau yana son ya nuna ma kan cewa da babban rowa malam ƙoƙi gara ƙaramar kyauta. Ko yaya ne idan ka kwatanta ba za a ganta a wannan mummunan yanayi ba. Kai malam ƙoƙi rashin lafiya ma fa bai fiye yi ba. Ito ai ya ci abinci mai nagarta, ya sa sutura mai kyau, yana kula da kanshi. Ita ku har abada cikin jinya take. Saboda me? Bata ci ta koshi ba. Sutura ta jiya ta tarar da ta yau. Ya gai da ita. Idan ka ganta kwata-kwata ba za a ce maka wai matar wane bace ba. To ka gane cewa malam Adamu Jingau ya ce ran sarki ya dade baya hana sarki mutuwa. Duk wannan abin da kake yi ba zai hana kuma Allah ya tsiye ka ya tambaye ka ba. Inji malam Adamu Jingau. Malam Adamu Jingau yana son ya gargaɗi mazaje cewa mutukar ka zama kai mai son kanka ne, to wallahi taka ta same ka. An haɗa liman da tallan jigida, in ji malam Adamu Jingau. Domin me duk inda matarka ta shiga sai an nuna ta an ce wannan ita ce matar wani. Kai ma da kanka sai ka ga wai in kun ka haɗa zuwa goyo ya ce sai ka ji ya ce wai kya same ni a can. A na same ki a can. Baya ƙauna ko ƙofar gida su haɗa hanya. Shi ya san abin da ya shuka. Da sanda ya je ya ɗauko ta kamar jini ya fito a jikinka, shar da ita, kyakkyawan mace mai kyan fasali, amma ga baki ɗaya ya saba mata kamanni ba wai babu ba saboda tsabar bakin ciki da mugunta. Malam Adamu Jingau ya ce, to ka gane kan cewa duk abin nan da kake yi, ka fahimta cewa duk abun nan da kake yi kai kana fitowa shar da kai a cikin hayyacinka, a cikin sukuninka, amma ita gaba ɗaya ka saba mata kamanni gaba ɗaya ta wujiga. To ka gane cewa ran da duk ta samu ta felle, to kamar abun nan ne zaka ce mai kudindina a batta, balle ya samu shantuya zai yi sai ya miƙe. Saboda haka malam Adamu Jingau yana gargadin ka kan cewa wannan shine dalilan da yasa zaka ga mace idan abu ya kure mata tare da ƴaƴa manya sun haɗe baki sun falmaka. Mana to ai me rawar kai baya digirgire. Kana da rawar kai kuma ka zo kai musu wannan digirgiran. Idan yara sun manyanta ba a samu tauhidi da fiqhu ba da kuma tsoron Allah a harkar sai kaga sun haɗe kai kuma wasu suna zuga su ka kasa gane kansu da kafarsu. Malam Adamu Jingau ya ce, kar ya kasance ka yi buris da iyalinka. Ba abin da ya maka zafi da su. Idan aka nuna iyalinka, mutum sai ya rantse da Allah da ya halice shi cewa ko layi ɗaya ba ku haɗa ba. Saboda kai ga cikar kamala, ga sutura, ga ka a ƙoshe, ga ka tas da kai. Duk wanda ka shige sai ya ce son barka, amma iyalinka ba ruwan makaho da mudubi. Ko da kuwa daga Tarabulis aka kawo shi. Ba ruwanka da su, ba abin da ya maka zafi da su, ya gai da su a cikin mawuyacin hali. Malam Adamu Jingau ya ce, duk wannan abin da kake yi, ɗoyin fashadda ba zai hana shiga ban ɗaki ba. Duk wannan lalata da kake kwantakawa ba zai hana in ta fito a ce ita ce matarka ba. Mana, a duburar jama'a inda duk ta shiga sai an ce matar wane ce, sai kai yadda za ka yi kuma. Don haka, Malam Adamu Jingau yana gargaɗin ka cewa kada ka koyi saƙa da mugun zare. Kuma ka gane cewa a sha ruwa a rufe rijiya mugunta kenan.
kai ka sha amma ka rufe mata rijiyar. Malam Adamu Jingau ya ce wani gargaɗin ma shine gabajinta a waje. Amma macenka ta gida, ko allura ka sa aka za a yi mata sai ka ga allurar ta fito babu jini in abu ya kai intaha. To duk abin da kake a banza an wa dutse dundu, in ji Malam Adamu Jingau. Maganar daidaito dama bata taso ba, kai ne mai nema, sai abin da kaga dama. Kaga maganar daidaito a bar maganar. Talaka yi wa sarki ƙarya, to amma dai a kwatanta kai kanka ka san kwatantawa ya fi rashin kwatantawa. Malam Adamu Jingau ya ce idan ka yarda yanzu nan matarka sai kaga ta sauya, a dinga mamaki ya wance kuma ta koma haka. Mana to idan Nasara ya yarda Malam Koki a kawo ba a bakin komai yake ba. Shi yasa zaka ga namiji har miji, ga shi da wadata, ga shi a cikin hayyacin shi, ga shi a ƙoshe, ga sutura, ga komai, amma duk sanda ka kalli matar shi kullun kirdim a cikin tashin hankali. Ya gai da ita kuma kullum babu annuri a cikin fuskarta kamar mai goyon shege. To ai ba a dariya da haƙori ɗaya. Tana cikin wannan yanayi na yunwa, na ƙarma na rashin sutura, ta yaya zaka ga wata walwala a fuskarta? Amma nasiha, an maka wa'azi, an gaya ma gaskiya, an buga an kyale ka. In an magana sai ka ce a shiga a fita ba ta yi wa zaure komai, to ka sani tana nan za ta yi masa. Kuma ka gane idan da rabon kunci zai sha mari, alaba da haƙuri ba ta magani. Yana sane da kai wanda ya baka arzikin. Malam Adamu Jingau ya ce sai ka ga mata attajiri, matar babban ma'aikaci, matar babban ɗan kasuwa, amma wurjan. Man, ka nuna mata rabon akuya tsari, farau-farau na mai gata ne. Wani kuma Malam Adamu Jingau ya nuna mana kan cewa wani kuma gani yake wai alfarma yake mata saboda ita ‘yar talakawa ce, shi kuma mai arziki ne, dama ta saba da wurjanjan ɗinta. To ai ba musawa akai ba, tuwon ƙasa na kare ne dama, na nama kwa sai kura. To amma ai ba zai rasa kuma a ce matarka ba ce, kullum a matarka take. Ba za a kira ta da sunan babanta ba ma. Idan ta fito ba za a ce ‘yar Malam wane ba ce, sai dai a ce matar Alhaji wane ce. Don haka Malam Adamu Jingau ya kamata ya ce, ya kamata mai hankali, mai yankan ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Sutura ko ba saraki haka ya ganka. Amma matarsa a sule. To Malam Koki mai abun rufa na kuka ɗari, ina ga wanda kuma bai rufa ba? Wadda ma ake wa suturar tana bai ishe ta ba, ina ga wadda dama kuma ba a kulawa. Don haka Malam Adamu Jingau yake son ya nuna wa mazaje cewa rikon arziki ya fi neman sauya. Don haka Malam Adamu Jingau ya ce, idan baka daina haka ba, ya ce to za a jarrabe ka da abu iri-iri. In ma bai zo ba yana nan tafa ka saurara ka ji. In aka dinga jarrabar ka, wallahi sai inda mai ya ƙare. Shiga motar ma, man, me yin hakan? Shiga motar mahaukaciya ba, ina za ki sauka ta ce inda mai ya ƙare. Nan ne gudun tsayawa. Kaga ana ruwan kuɗi kenan, matarsa tana cin bashi. To kaga arzikinsa ya zama a banza, an wa kaza tsarki. Kuma irin abun nan ne da za a ce gishiri ya ƙare a dahuwar ƙaho. Arzikinka ya ƙare a banza a kama-kaman abin da Allah bai ɗora maka ba. Don haka Malam Adamu Jingau ya ce kar kai la'akari da bata ta zira ma ido. A ranka sai ka ce wai ba zafi, wai barkonan tarwa idan kishiya, wa ya gaya maka ba zafi abin da kake mata. Kullum ka gama tashi a cikin fatara. Idan baka santa ba ma sai ka ce ƙarya take masa. Ka san ku an ce fatara me sa a sai da kazar kwanci, to kullum haka zaka ganta tana face-face.
Malam Koki, an ce na gaban wuta shi yake jin ɗuminta. Shi ya fi jin ɗuminta. Amma a yau ba haka bane. Kaga mai arziki kamata yayi a ce matar shi ita tafi cin arzikin shi. Amma yanzu ba haka bane. Wani jikon kuma sai kaga shi bai bata ba, shi bai yi ba, kuma ya ce shi ba za a yi mai sana'a karama a gidan shi ba. Kamar ni a ce ana sai da kaza a gidana? Kamar ni a ce an zo an ce ana sallama za a sai kaza? To kaga hanin hanana kenan, hana mai gida cin ta sono. Kai baka wadata ta ba, kuma kai wai kana jin kunyar a zo a ce wai a bada gishiri cikin gidanka ko a bada omo ko a bada sabulu. Wai ai kai attajiri ne. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya nuna wa mazaje kan cewa idan dai haka kace za ka yi, to ka yi magani idan tusa da ta hura wuta. Kuma arzikinka kenan ba ruwanta da shi da 'ya'yanta, shine wannan kullata da zaka ga 'ya'ya sun tashi manya sun kullaci mahaifinsu. To ina ruwan hanci da zaƙin miya? Ka nuna ba ruwanka da su, su ma za su nuna ba ruwansu da kai. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya nuna maka cewa kada ka zama kai kaɗai kake cin arzikinka. Ka zama motar liman kenan. Ba aro ba ɗani makara. Ko? Kai kaɗai, kai daga kai sai kai. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya shaida wa mazaje cewa duk arzikinka wallahi farau in ba nono tsari ne. Mutukar ba za ka wadata iyalinka da an ganka a ce ai fa wallahi ai ko na ga matar wani wallahi ai ko wallahi masha Allah, to ka gane farau in ba nono wallahi ruwan tsari ne na banza. Mai tarbiyya da tauhidi ita za ka yi taiwacin kashi. Amma idan ta haɗu da shedaniyar ƙawa suka zo kuma suka tarfa ka, to za ka gane cewa ganin ginaci ne ya sa kare zagin kura. Ganin yana kusa da gida da ta biyo shi zai fada, shi yasa ko da yaushe kare yake zagin kura, amma a dawo ba zai mata ba. Saboda haka Malam Adamu Jingau ya ce mutukar ba za ka azurta ta ba, ba za ka wadata ta ba, yadda kake in an samu a samu tare, in an fada cikin mayani a fada tare. Malam Adamu Jingau ya ce to ka gane cewa Indo ba za ta ce da ya'i komai ba. Baka isa kuma ka zo sannan ka ɗaga mata hankali ka ce za ka sa ta yi ba, ta ƙi za ku samu matsala tare, in ji Malam Adamu Jingau. Ɓangare na farko kenan na gargaɗin shi a wajen mazaje. Sai ya dawo kuma ɓangare na biyu akan mata. Ya ce yana yi musu gargaɗi kan rashin tattali. Rashin tattali. Ka san ko yanzu rashin tattali ruwan bazara ne mai tada duniya tsaye ko? A tsakanin mata. Mana, ai me kai shi ya san makafar zanko. Maza suna kuka da rashin tattali irin na mata. Ai ta zagin miji, ta fatattaka, ta almubazzarance, ta fata da abin da ya kawo. Ta haɗu da ƙawa shedaniya, ta haɗu da ita, ai ta ragargaza abubuwan da ya kawo. To ki gane cewa Malam Adamu Jingau ya ce, me wayo shi ke gudun kar a yi masa wayo. Kuma wuta ta ci malami, balle jahili, wacce ta tattali ma ta kaffa ta adana ya ta cika, ballanta na mara tattali. Saboda haka Malam Adamu Jingau ya gargaɗi mata cewa ina mazajen da suke wadata su, komai sai ya kawo gidan shi, komai ba ƙwauro. Amma shedaniyar idan ta hau doron abun, yanzu nan ne abun da zai sati a gobe jibi ta fitar da kashi. Ta kasa gane cewa da tuya da dahuwa duk labarin wuta suke ji, amma gashi shine ya san wuta kirikiri murara. Ta tambayi matan da suke cikin mawuyacin hali. To ai ka san dutsen da ke cikin ruwa bai san ana rana ba. Bata san ana wahala ba, bata san ana wahala kuɗi ba, bata san ana wahala abinci ba. Babu abin da ta sani. Malam Adamu Jingau ya ce to ta gane cewa wuyar aiki ba a fara ba. Amma in dai an fara, to lalle yau da goben nan wannan almubazzaranci nata sai ta yi masa aune ya gane, in bai gane ba ma wani zai nusashe da shi.
ga yadda al'amari yake. Komai zaka gan shi yana kokari iyakacin kokarinsa. Malam Adamu Jingau ya ce amma har abada a cikin korafi take, ta fatattaka ta lalata abu mai tsada, amma kafin a ci Laraba gobe jibi ta fatattaka ta lalata shi a cikin gidan nan. Malam Adamu Jingau ya ce to wannan shagwaba ce, tarwada da kukan kishirwa. Ga abu har abu yana kawowa, yana iyakacin kokarin shi, amma ka kasa gane alwarar kifi a ruwa, ka kasa gane meye matsalar cikin gidan. Komai a tsiyace, wai an ce tsiya ɗinkin ludayi ko? Komai idan ya tashi mai tsada zai ci a bashi, amma idan aka kawo gidan ko ta bar yara su lalata, ko ta bar baƙi su lalata, ko ta ba da shi kyauta ma ta ƙeta. Kaga kura bata san kuɗin akuya ba, bata san darajar abun ba, shi yasa take fatattaka masa shi. To a inda aka dan darajar gora malam koki, nan ake nema masa algarara har a yayyafa masa ruwa. Ga mutum har mutum mai kokarin bauta wa iyali, amma ko da yaushe ka ganta raba tsawo ya gawo fatau haka da ita. Kwarai da gaske. To kaga tun yana kawo mata har sai ya gane cewa rashin abin yi ne ya kawo mata ma. Samu gwangai da maki. Kuma zai gane cewa abubuwan da yake mata shashanci ne, roƙo gidan bebe. Tunda ta kasa amfani da shi. Kaga aikin banza ne kenan yankawa kare ciyawa. Tunda ba ci zai yi ba. Duk abin da aka kawo cikin gidan nan ba dai idan sutura ce, haka za ka ganta a lalace. Sutura mai tsada sai ka ganta a kayan wanki, sawa ɗaya tana wari, tana ɗoyi, ɗera ya ci rabi. To kaga ba a raba bori da hauka. Ba a raba bori da hauka. Alamar kanki ya fara taɓuwa kenan. Shi yasa sai ka ga mutum har mutum gashi da wadata ga arziki, gashi yana kokarin yi, amma sai ka rasa kullun a cikin damuwa yake ta gidan shi. To jos ba daɗi, bukur ba daɗi. ƴaƴa bakin kirin. Dirran da kaga ƴaƴan nan a kyakkyawar kama, to uban ne yake nan. Da kanshi zai sauya, da kanshi zai cire musu kaya, da kanshi zai sauya musu, wani ma da kanshi zai kama yi musu wanka. To ki gane cewa yankan uwa ya ishi ɗan tayi ishara. Ki hango a makotanki da ƴan uwanki waɗanda ba su samu halin wannan abin arzikin ba. Wani sa'in Malam Adamu Jingau ya ce yana gargaɗin mata waɗanda suke ɗaukar ziga daga ƴan uwa ko abokan arziki da sauransu. Ana ta ziga ki, ana kamba ma ki, ai mai kyauta ce ki. Sai mijinki ya kawo abu da zaki amfani da shi yau, in Allah ya yi da sai ki ɗauka ki rabar. Wai ke mai kyauta ce. Sai ya zo ya harda kafa ya ce a kawo mai abin da ya ce a dafa mai, sai ki ce kin kyautar. Saboda mulkin mallaka, biyan bashi da ɗan kishiya. To ki gane cewa Malam Adamu Jingau yana so ya nuna miki cewa ana son wawa, haihuwarsa ce ba a so. Haka ne? Duk suna son irin wannan halin naki, amma ba za su ba wa 'ya'yansu shawara su yi haka ba. Don haka ki gane hankali yana da muhimmanci. Eman, da a hana ka hankali malam ƙoƙi gara a hana ka gadon uwarka. Ya fi sauki. In mai ƙwazo ne kai sai ka tara abin da aka hana ka, amma aka hana ka hankalin ba inda za ka nemo shi. Kuma ki gane cewa wa ya ƙi a jika, mai gishiri ko mai goro. Ita mai zigakin wa ta ƙi, idan wata abin ya kwaɓe ya gaji da ke ya watsar, ina ruwanta? To ki gane cewa Malam Adamu Jingau ya ce idan kika samu namiji mai ɗauki nauyi, idan ya burkice sai fa yadda ta yiwu. Mana, to wai a takarkari ake horo. Jaki tun ya riga ya saba ya bautu. Idan ya burkice miki za ki sha wahala. Za ki ga damuwarki ta dawo gaba ɗaya ba ta gaban shi. To ina ruwan wani da wani mai takama ya ga ɗan doka. Ya yi iyakacin yin shi. Kin wa kanki kan tafi da akan ce masomin asara. Malam Adamu Jingau ya ce ki waiwaya baya,
ki ga ina masu marayu waɗanda ba su da mazan da za su kawo musu, ina waɗanda kuma da iyayen da uban amma ya tsallake ya tafi wahalar duniya ya gudu. Ki gane cewa na kwance ke faɗin daɗin katifa ba na tsaye ba, ke a cikin daɗi kiki. Duk abin da za ki ga ya yi ƙoƙari ya kawo gidan shi a banza a wofi, an fatattaka shi, an ragargaza shi, an lalata. Ka san malam ƙoƙi idan kasuwa ta ƙika sai ka kasa barkono a ce ba yaji. To haka ne, duk abin da ya kawo gidan shi in Allah ya yi da kan a ci laraba an lalata shi. Kai ta ganin abu iri-iri, sarautar Allah a cikin irin wannan gidan, wai kare a bakin zomo. Duk abin da aka kawo muhimmi in Allah ya yi da sai an lalata shi. To ki gane cewa duk zalamaki, duk kisisinarki ba za ki mallaki abin da ba a rubuta miki shi ba. Mana, to ai duk gudun barewa malam ƙoƙi ba ta guje dajinta. Saboda haka mutuƙar mace miji yana iyakacin ƙoƙarin shi amma tana fatattakawa, ba tattali, ba adani, ba to wallahi da sauran magana, ga wata riƙe mi wanka. Daga ƙarshe ƙyale ki zai ki ta tambele kamar jaki ya hango kara. Saboda me? Saboda kin zame masa ham na jirgi, me ta da haukan fasinja. Da ya ganki kawai matsala ce, ba adana kika iya ba iya, ya ma daina ma marmarin ya ga wani abu ya siyo shi wai ya sa a gidan shi. Kin ga kin zama jarabar duniya kenan, wai bature da gwado.